Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau bidiyon mu na yau na kawo muku sabon application na kuma tsoho na. To application in nan dai mai suna Chipa Cash. Insha Allahu a jiya ko da na duba sun dawo, kaga sun dawo ba da 600. Idan ka gayyaci mutum ɗaya, idan ka gayyaci mutum za su baka 600, shi ma wanda ka gayyata za su ba shi 600. To da Allah, idan yau ne farkon zuwan ka channel din nan, ka danna min alamar subscribe, ka danna min alamar ƙararrawa domin ko da na ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Bari in gwada ma yanda fara link in nasu yake. Nan bai nuno ba, amma ina da account ina wanda suka bani, sun bani 600 jiya. Kada ka mance fa ka danna min alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ko da na ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Za mu dinga kawo muku sababbin bidiyo ka idan sun samu. Idan an samu application wanda ni babu abun nan nake da farin ciki illa waɗanda ke kallon channel ina su dinga samun kuɗi enough ko na sayan data su dinga kallon abubuwan da nake azawa sabbi. Kaga diba gurin nan, kaga kuɗin da na gayyaci wani aka bashi gashi nan 600. Kaga yanda abun yake, ka gani. Invite your friend and will send you both 600 when your friend verify their account and send 600 to another Chipa Cash account. Invite your friend in the UK and earn 5-7 when they send at least to Europe to an African country. To da Allah, idan ka manta ba ka danna min alamar subscribe ba, ka danna min alamar subscribe domin ko da na ɗora sabon bidiyo za ka gani. Anan muka kawo ƙarshen bidiyon.